barkan mu sake sauruwa wannan sabon sati kamar da bai gare ku ba muna kan wato Alkhairi TV wanda muka yi matake wannan program da muke yi zango a daga ce wannan satin kuma gashi mun sake dawowa da sabon tambayoyi kamar haka. Wani ba annabi ne yake da shekara 25 ya aure sannan yana da shekara 40 aka bashi annabta sannan ya koma ga Allah yana da shekara 63 wani ba annabi kenan? Ba ka sani ba? Cikin alkur'ani Allah ya yi maganar wa'insu mata daga cikin Kur'ani amma sunan mace ɗaya kawai ya zo cikin Kur'ani. Wace ce macen nan? Ya sunanta? Ba ka sani ba? Wani ba annabi ne yake da shekara 25 ya aure yana da 40 years aka bashi annabta ya bar duniya yana da 63 years shekara 63 kenan. Wani ba annabi kenan? Annabi Ishaq. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin alkur'ani Allah ya ambaci sunan mata wa'insu mata daga cikin alkur'ani amma sunan mace ɗaya ya fito karara a cikin Kur'ani. Wace mace kenan da sunanta? Nana Khadija. Wani ba annabi ne yana da shekara 25 ya yi aure yana da shekara 40 aka ba shi annabta sannan ya bar duniya yana da shekara 63 wani ba annabi kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Qur'ani yayi maganar wa'insu mata daga cikin Qur'ani amma mace daya kawai aka fito da sunanta a cikin Qur'ani. Wace mace kenan? Nana Khadija. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ba annabi ne yana da shekara 25 ya aure sannan bayan ya samu 40 years shekara 40 kenan aka bashi annabta ya bar duniya yana da shekara 63 years 63. Wani ba annabi kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, masha Allah, Masha Allah. a cikin alkur'ani Allah ya batun wa'insu mata amma mace guda kawai sunanta ya zo a cikin Qur'ani karara. Ya sunanta? Nana Khadija. Ƙaryar banza. Wani ba annabi ne yana da shekara 25 ya aure bayan ya samu shekara 40 aka bashi annabta sannan ya bar duniya yana da shekara 63 wani ba annabi kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Qur'ani ya yi maganar wa'insu mata daga cikin Qur'ani amma sunan mace ɗaya ne ya fito karara a cikin Qur'ani. Wace mace kenan? Maryam. Barakallahu fikum, may Allah bless you. Tambayar da muke shine wani ba annabi ne yake da shekara 25 ya aure bayan ya samu shekara 40 aka bashi annabta ya koma ga Allah yana da shekara 63 kenan. Wani ba annabi ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Alqur'ani yayi maganar wa'insu mata daga cikin Qur'ani amma sunan mace ɗaya kawai ya bayyana a cikin Qur'ani. Ya sunan macen nan? Maryam. Na'am? Maryam. Barakallahu fikum, may Allah bless you. Wani ba annabi ne yana da shekara 25 ya yi aure bayan ya samu shekara 40 aka bashi annabta ya bar duniya yana da shekara 63 kenan. Wani ba annabi kenan wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Qur'ani yayi magana wa ƴansu mata a cikin Qur'ani amma wacce ne ya fito da sunanta karara a cikin Qur'ani? Nana Maryam alayhi salam. Barakallahu fikum, may Allah bless you. Wani ba annabi ne yake da shekara 25 aka masa aure bayan ya samu 40 years aka bashi annabta ya bar duniya na shekara 63 wani ba annabi kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Daga cikin alkur'ani Allah ya ambaci sunan wa'insu, Allah ya ambaci wasu mata amma sunan mace ɗaya ne ya fito karara cikin alkur'ani. Ya sunanta? Nana Maryam. Barakallahu fikum, may Allah bless you. Wani ba annabi ne yana da 25 years shekara 25 ya yi aure bayan ya samu shekara 40 years kenan aka bashi annabta
ya bar duniya yana shekara 63 wani ba annabi kenan Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Daga cikin alkur'ani Allah ya ambaci wa'ansu mata amma sunan mace ɗaya ya fito a karara a cikin Qur'ani. Wace mace kenan? Nana Maryam. Barakallahu fikum, may Allah bless you. Wani ba annabi ne yana da 25 years ya yi aure, bayan ya samu 40 years aka ba shi annabta, ya bar duniya yana da shekara 63 wani ba annabi kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Daga cikin alkur'ani Allah ya yi magana wa insu mata a cikin Qur'ani amma sunan mace ɗaya ya fito karara a cikin Qur'ani. Ya sunan mace? Nana Maryam. Barakallahu fikum, may Allah bless you. Masha Allah, a duka karshen shirinmu a nan muka kawo karshen shirinmu na wannan sati. Ku biyo mu a sannu zuwa sabon sati kuma za ku ga wani irin shiri kuma muke zuwa muku da shi. A nan ne za mu dasa aya, ni ne naku Muhammadul Mursala Al-Hassan nake ce muku a huta lafiya, Allah kai mu sabon sati lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.